Dan zan zo in fita. Kofa kuma a kulle da rana a nan gidan nawa? Kina ina ne? Ina ciki. Ka zo ne mai gida? Ya na zo ba na so a ringa kulle min kofa in ba dare bane. Ha ba. Ina tare da mai labule. Zan sauri in fita kasuwa dan Allah ki bude min kofa. Ha ba. To me yake ki kulle kofa da daddare da rana? Naji kina ta wani waye cikin gidan. Kai mai gida wallahi ka fiye masifa. Kaga mai gyaran labule na ka labule na ne suka sufa shi nake so a min sabon. A nan gidan nawa kika kawo mai gyaran labule? Kutumeles. Yana ina? Yana cikin wani mai gida. Kin gane? Wai da man na ta in ga cewa kai na nuna miki sai. Inna Allaha ma'as sabirin. A gidan nawa? Kin ga in a misali aka samu labulan ya tsaya ya santa. Yawwa kin gani? Sai a samu management ɗinsa. Mene? Management. Okay, a gidan nawa management? Wato labulen ki ya tsufa zaki canza sabon zubi. Ai so take ce sabon zubi. To je ka fitan min daga gida, fita. A'a, ai labule ne ake so. Fita nake fitan min daga gida. Ko baka ji ba fitan min daga gida. Labule ne fa kawai. Baka fitan min daga gida. To labule ne. Labulanta ne tsufa take so ta canza. Fitan min daga gida. Sai mun yi waya. Da wala kai waya. Kai, ni fa kin sani da kishin zai abu wato tsaya ina zuwa. Labule ne fa kawai ya canza. Labule ya canza sabon zubi kika ya tsufa ko? Ni ma zan yi sabon zubi a gidan nan. Ni na ga kin soya. Wani irin sabon zubi? Ni bari labule aka canza min. Kai wallahi ka fiye masifa mai gida. Kawai daga ya zo ya dan shiga ciki ya dan canza min labule kuma shikenan sai ka fara masifa. Sabon zubi ko? Ni za a yi wa sabon zubi a gidan nan. Ka to a kawo min wai canza labule da rana ba da sani na ba. Ba matsala zan yi sabon zubi ni ma a nan gidan. A wani gidan? A nan gidan zan yi. Zan yi. Za ki shigo ki same ni. Yawwa. Yanzu abin da nake so da ke. Ki rufa mana asiri kada yayarki ta ji abin da ya faru. Idan ta ji asirin mu zai tonu. Ai ba zan gaya mata ba. Ba zan gaya mata ba. Kin ji abin da na gaya miki? Na ji. Wallahi asirin mu ya tonu zaki bar gidan nan. Zaki bar gidan nan. To. Yawwa. Yanzu abin da za a yi ki je ki wanka ni kuma zan zagaya zan je makota. To. Yawwa. To shi. Sai na dawo. To sai Ki koma ki shiga ɗakin ki wanka. To. Kin gyara komai ko? Na gyara. Yawwa. Sai na dawo. To sai. Zan zo in je nan jira na ake. Baby na, matata, rabin zuciyata me ya faru da ke? Hasken rayuwata wa ya taba min ke? Na ganke ba an taba ganin ki irin wannan damar ba, me ya faru? Ina ciki baki gaya min ba. Wai mai gida yau an wayi gari. Yarinyar nan ciki ne da ita. Ciki? Ciki. Kai? Ci? Kai ni ba yadda da wannan magana al'amarin ba. Ta yaya yarinyar da ba ta fita? Ta yaya? Yanzu me zan gaya musu umma? Me zan gaya musu? Me zan ce musu? Yarinyar nan da na ɗauko ta. Saboda in rage musu umma nauyi ta zauna a gabana amma yau an waye gari ciki ne da ita yarinyar da ko fita ba ta yi. Ba ta fita in aike zan yi sai dai in nemi yara. Wai ciki ne da ita. Ba ta ki daina damu hankalinki kin ga tsaya. A gidan nawa? A gidan nawa? A gidan ma a kofar ɗaki na? Ina ba zai yi ba wallahi. Wallahi duk wanda ya taba min mutunci. Wannan yarinyar amana ce a gurin ki duk wanda ya taba ta ya taba ki. Saboda haka wallahi zan je in dau mataki. Amin bincike a tabbatar don wallahi sai dukiyata ta kare akan haƙin wannan yarinyar. Kin ji abin da na gaya miki? Amin bincike a tabbatar da wanda ya aikata wannan abun kin ji? Kin ga tafiya ta fa?
To mai gida ban san waye mata ciki. Ni daga abin da na gaya miki sai na kare haƙƙinta. Insha Allah. Kin ga fitata. Kin ga fitata. Kowaye sai na daure shi. Kowai. Ke tashi bacci ma kike yi? Eh? Na ce ki gaya mun uban waye ya miki ciki. Eh? Ni fa wallahi an ba ciki ne da ni ba. Ka ji munafukar ya za ki ce ba ciki ne ga idan ki ya nuna ga tafin hannun ki nan ba za ki gaya mun wanda ya miki ciki ba? Wallahi anti na gaya miki malaria ce take damuna. Na fa gaji da kalmar malaria nan. Tun jiya nake tambayin ke gaya malaria wani irin malaria ni da na san ga ciki nan ga zahiri ciki a jikinki? Ki gaya mun na ce uban waye miki ciki ko? Wallahi ba ciki ne da ni ba. Ban gane ba ciki ne da ke ba. Ga zahiri na? Ba ni fa da lafiya malaria ce take. A'a kakan malaria take da miki ba malaria ba. Tunda ni ban san me nake yi ba. Eh? Ban san me nake yi ba zaki gwada min kenan ni ido na ƙarya ya min baki da ciki ko? To me gida kina jin masifar shi dazi masifa yake ta hankalinsa ya tashi yanzu ya fita ban san ina za shi ba. Ya ce min tun yana dawowa in gaya mai waye ya miki ciki hankalinsa ya tashi ki gaya min kafin ya dawo ya zo ya sa ni ban san ma me zai yi ba in ya dawo ya dau zafi ki gaya min wanda ya miki ciki yana dawowa in faɗa mishi waye ya miki ciki. Wallahi an ba ciki ne da ni ba dama ba ni da lafiya malaria ce take damu. Na fa gaji da kalmar ba ciki ne da kin nan ba. Kina ji ko? Na gaya miki ki gaya min. Bari mai gida da in ya dawo ai dole ki zaki faɗa mai shi in ya zo ya tsare ki zaki gaya mai waye miki. Ja'ira da yarinya na gaya miki wayya ma za a yi yarinya ba fita kike yi ba kya zuwa ko ina amma a ce ciki. Wallahi an ba ni da ciki. Zaki ci ubanki. Bari ki baki da ciki ko bari mai gida ya dawo zaki san zaki gaya min baki da ciki. Ja'irar yarinya. Ni abu ya fara damuna. Naje Hisba, naje Bombay, naje wannan, naje area kuma ko ina na yi report. Naje lungu da sako dai da sauran majalisa. In gano wanda yawa yarinyar nan ciki abu ya gagara. Ni yanzu ban san ya zan ba wallahi. Ni al'amarin ya rikita ni. Au yanzu kai da ka fita zuwa kai ka nema wanda ya ma yarinya. To ina za ka samu mai gida? Ai ko zan iya tadda gulma ana yi a unguwa ko? Ke Hadiza. Hadiza! Na'am. Ki fito. A cikin gidana ba zai yi ba wallahi. Ina. Zauna. To kina ji ko? Hukuncin da na yanke a gidan nan dan abin ya ishe ni. Nayi ki gaya min wanda ya miki ciki kin ki faɗa min. Nayi da ke ki gaya min kin ki gaya min ba sanya zan yi ba. Hukuncin da na yanke shine kawai tattara zaki ki koma gida. Ki koma gurin su umma dan gaskiya ne ban sanya zan da abun kunya a wannan ba. Alhamdulillah. Ma mutane. Alhamdulillah. Dama shawara ta kenan. Dan ni gaskiya abin ne ya dame na rasa yanda zan kin ki gaya min kawai ki tattara. Wannan yayi daidai shawaran da kika yanke ta yi daidai da abin da nake da niyya. Kai har kana da bakin cewa a tattara ni a mai da ni ƙauye? Eh? Har kana da bakin faɗin a mai da ni ƙauye? Ke da aka ta mijina fa kike gaya magana ko baki san mijina yake gaya mai magana. Mijin mu dai. Kai na zama mijin mu. To gashi nan tambaye shi ki ji. Tarbiyyar ta ne a haka ni ina na sani. Wallahi ban sani ba, komai ban sani ba. Au, har ma hararsa kike yi? To shi har yana da bakin da zai bude. Yana da bakin da zai bude ya ce cewa wai saboda nayi ciki a tattara a mai da ni kauye anti ina fita ko ina ne duk asirin da nake rufa maka baka sani ba ba kan wahalar da ban sha ba saboda in faɗi wanda ya min ciki karshe waye min cikin in ba kai ne ba. Kai. Me gida? Hello. Yauwa yanzu na kayan lodin ya cika? Ka ga me gida, ka bar wayan nan. A'a ba sai an kai tasha ba a sauke su nan wannan kafi a kai unguwar a sauke. Ka ijiye wayan nan na ce me gida ka ijiye wayan nan. Yanzu na ina nan zuwa zan hau mota in taho. Ina zuwa emergency za a sauke kaya.